Muhammadu Abubakar Adam MPMMNI Oga Gwarzo Shakundum mai hikima da basira da gane halin dan adam ga mai kwabta da kankace gobo ka zamgarɗan ogan AIG Bahubali ake magana kullum AIG Ahmad Ilyas Zantu Shakundum oga AIG dole ne na saka cikin wakar mai da Samson Bachikas ga kayan aiki na zamani sabbi kalkal fes ga motoci an rarraba aje operations domin adalcin ka yanzu babu kukan allowances police officers in ka gansu kowa ya fes suna ta yaban ka sai addu'a suke yi mata bas inspector general al'umma suna maka san barka mai gida